ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun san me kuka faɗa? Abinda kuka ce, mun shaida babu abun bautawa, wai gonan babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, Allah kadai, babu wani Allah bayan shi. Sannan mun shaida annabi Muhammadu manzan Allah ne. Sannan wannan Yesu da aka taɓa waku shi ma manzan Allah ne. Kina ji? Wanda suka kawo muku wannan Yesu suka ce ku bauta mashi wannan mutum din. To shi ma yana da daraja, mutum ne amma ba Allah bane. Shi ma manzan Allah ne. Yesu din. Shi ma dan sako ne wanda ke asko sako daga gurin Allah ya kawo ga mutane. Kina ji na? Dan haka da Yesu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk Allah ne ya aiko su. Shi kuma Allah shi kadai ne, babu abun bautawa ban da shi. Shi kadai ake bauta mawa. Za ku rika sallah, dan saurare mu mana, kin ji ko? Za ku rika sallah domin Allah da ake bauta mawa. In mutum ya mutu ranar kiyama, in baka bauta